Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin tashar mu ta Star Talk Naija, inda muke kawo muku hira da fitattun mutane, mawaƙa, 'yan fim da kuma shahararrun 'yan kasuwa. A yau tashar tamu ta samu baƙuncin shahararren mawaƙin nan wanda aka fi sani da Nura Sabiu Abdullahi Bacira, wanda aka fi sani da Nura Ƙwari. Assalamu alaikum. Aminu alaiki salam. Barkanmu da kasancewa tare da kai. Yawwa barkanki. Za mu zo mu ji takaitaccen tarihin wane ne wannan mawaƙin mu na yau. To takaitaccen tarihi na dai kamar yadda kowa ya sani, an haife ni a Bacira, na yi primary school a Bacira, na yi junior secondary school a Bacira, na yi senior secondary school a Bacira. Wannan shine takaitaccen tarihi na. Masha Allah, ya aka yi mawaƙi ya tsinci kanshi a harkar waƙa? Me ya janyo? Na tsinci kaina a harkar waƙa a dalilin soyayyar wata. Ita ka fara ma waƙar ko kuma bayan ka rabu da ita kai waƙar? Ita ne fara waƙar. Kuna tare kenan? A ba ma tare, ta yi aure. To masha Allah, za mu so ka ɗan rera mana waƙar ya take. To, ai waƙar kawai dai tunda ta yi aure shi kenan a bata ta yi aure. Ya kamata a ce ko baiti ne ko kuma akwai suna a ciki? Akwai suna a ciki, shi yasa na ce tunda ta yi aure kin ga. To ya kamata dai ka rera mana ko ka cire sunan ko kuma ka rera ta ba sunan ko sa suna na kawai. To ai misali yanzu dai duk wanda ya riga ya sani da wata waƙa a warwaran soyayya. Awarwaron soyayya ita ce waƙar, ba za a iya rera mana ita ba kenan, ko yaya ne ka rera, ka sa suna na Hafsa sai ka rera waƙar. To ina cewa da waƙar awarwaron soyayya ribar masoya aure. Shi ne baitin waƙar ke. A wace shekarar ka fara waƙa? To na fara waƙa ina ga shekarar 2009, 2009 kenan. To waƙoƙin da kai a zuwa yanzu sun kai guda nawa? To waƙoƙin da na yi gaskiya ba wasu masu yawa bane, ba su fice 40 ba. Wa'inda kai? To wace waƙa ce ta yi shura aka san ka da ita? Na yi waƙar awarwaron soyayya, na yi waƙar Yaki Taho, na yi waƙar Tsintuwar Soyayya, sannan na yi wata waƙa ta Sarkin Fulanin Ɗanbatta. To wacce ce wadda aka fi sanin da kai wadda za ka rera mana ita mu ji masu kallo su ma su ji ta? To akwai waƙar Yaki Taho wanda da kusan kowa da ita ya fi sani. Dan so mu ji ko yaya take? Ita waƙar Yaki Taho ina yin ta ne. Yaki taho kina a cikin raina a soyayya, kar ki juya baya. In har sona yana a cikin ranki a soyayya, ba za ki kula kowa ba. Masha Allah. Iya waƙar soyayya kake ko kuma kana yin ta siyasa ko ta biki? To duk mawaƙi dai gaskiya kam in dai ka cika sunan ka mawaƙi, ai kowace waƙa ta kowane fanni aka taɓa za ka yi. Ina waƙoƙin siyasa, ina kuma na biki, ina na aure, har na yabo ma na zubin na kan taɓa. Wannan waƙar da kake rerawa Yaki Taho ɗin da kake, ka yi ta ne saboda tana kula wasu samari ne ko kuma ka yi ta ne kawai saboda ta zo wurinka? To a na lokacin da na yi wannan waƙar Yaki Taho, lokacin gaskiya tana kula samari ne. Shi kuma wannan concept ɗin ya riga ya zo. Ni kuma nake ganin ba ta inda zan iya isar da wannan saƙon, maybe in ta sai ta dalilin wannan waƙar sai na isar ta wannan baiti. Wani irin nasarori ka samu a dalilin waƙoƙin da kai? To nasarar da na samu a dalilin waƙar da na yi, na yi waƙar da na gaya miki wanda ita ta fara sa aka sanna aka yi min wata kyauta. Tun idan kai waƙa a lokacin ana siyan ta 7,000, a wannan lokacin mai gida na kai ni, na yi waƙar Sarkin Fulanin Ɗanbatta an bani 50,000. Kin ga wannan ma babban nasara ce. Masha Allah. Wani ƙalubale kuma ka fuskanta a harkar waƙar kafin ka fara? To ƙalubalen da na fuskanta gaskiya lokacin da na fara shiga studio, lokacin da zan rera waƙa, na tsaya a gaban manyan mawaƙa a lokacin, na kasa rera. A wannan lokacin sun ma kwarjini kenan. Yawwa, sai wani babban mawaƙi a wannan lokacin ya fito yake cewa in tsaya in dake kamar kowa, in daina kallon kowa, in ɗauka kamar kawai ni ma. Irin manyan mawaƙan kamar suwa da wake? A wannan lokacin akwai Muhammad Nagudu, akwai Raji Abdullahi a wannan lokacin. Duk suna tsaye sai suka ma kwarjini. Lokacin sun zo za su yi wata waƙa da Muhammad Nagudu da Adamu Hassan Nagudu da Nazifa Asnanik. Akwai wata waƙa da suka a studiyon Raji a wannan lokaci. Kana waƙa har yanzu ko kuma ka dakata ne da yin waƙar? Gaskiya yanzu dai na dakata da waƙoƙi gaskiya. Ka ja baya kenan. Ko dan an yi wadda kake so aure shi yasa ka daina waƙa? A'a ba haka bane ba. Kawai dai na ajiye don raɗin kaina gaskiya, kuma yanzu alhamdulillahi yanzu tun da gaskiya yanzu na Allah ya bani wadda ta fita, na riga na aure, yanzu haka muna zaune lafiya da ita.
Masha Allah. Kana shirin fitar da wata waƙa ne nan gaba ko kuma ka haƙura da harkar waƙan ne? Ai duk wanda ya shiga harkar waƙa idan ya ce miki ya fita ko ya daina wannan wani abu ne da daban. Amma har yanzu to ina nan ina nazari zan zo da sabon concept insha Allah. Wane mawaƙi kake burin a ce yau ka yi waƙa da shi a Arewa? To mawaƙan da nake so ne waƙa da su suna da yawa gaskiya. To ko za ka ɗan iya lissafa mana mu ji? Na farko akwai Umar M Sharif, Mm. akwai Aminu Kano Sele. Aminu Kano sai dai wanda muka sani ɗan TikTok. Yawwa shine wanda ya wata waƙar na Khadija. Ta ɗan yi trending a wannan lokacin. Sannan akwai wani yaro na Abdul Bros. Shi ma ina son mai waƙa da shi. Sannan akwai Sani Emino duk da dai mun yi waƙa da shi da ma Sani ɗin. Sai Bilal mai Lagos. Wani kira za ka yi wa mawaƙa masu tasowa musamman ma wanda suke fara yin waƙa saboda soyayya? To gaskiya in dai za ka shigo waƙa ne don soyayya, kiran da zan yi gare su shine na farko ka tsaftace harshenka. Abu na biyu ka jajirce, ka sanya haƙuri. Shine ko abin da zan iya kiran su da shi. Wani fata za ka yi wa tashar mu ta Star Talk Naija? To fatan da zan yi wa Star Talk Naija, Allah Ubangiji ya ɗaga ta ya sa ta fi haka. Amin ya ya kai ta Allah. inda ba a taɓa tunani ba. Amin ya Shine Allah. kawai fatan da zan mata. Muna godiya Allah ya saka da alkhairi.